sau da haka idan kun fahimci wannan da kyau, ma'arifatu asbabi wurudil hadith na da matukar muhimmanci. Jama'a kun fahimci haka? To ina son don girman Allah ka dubi da yawa daga waɗanda suke mummunar fassara ga hadisi, za ka gane rashin sanin sababin zuwan hadisi yana taimaka musu. Misali hadisin Jilsatul-Istiraha, riwayar Malik ibn al-Huwairis wadda ta zo cikin sahih al-Bukhari. Malik ibn al-Huwairis ya ce shi matashi ne da shi da 'yan uwan shi matasa da suka karbi addinin musulunci daga garinsu can cikin ƙasar Iraq, sai suka yi shawara su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Basra. Da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da su, ya kuma fahimci sun karantu kuma sun koya kuma sun ɗauki hannu, kuma sai ga sun fara sha'awar su koma gida. Sai dan zauna da su ya hira da su, kai wane ewa ka baro a gida ne? Wannan ya ce na baro mahaifiyata, wannan ya ce iyayena, wannan ya ce ni na yi auren fari. Duk dai suka bai wa Annabi amsa. Sai Annabi ya ce to ku koma ku yi sallah kaza lokaci kaza, sallah kaza lokaci kaza. In kuka zo za ku yi sallah ku samu wane ne wanda ya iya kiran sallah, yake da daɗin murya ya kira muku sallah. Sannan in za a yi sallah a samu wane ne ya fi iya karatun alkur'ani, shi zai limanci. Sannan in kun je duk irin sallar da za ku yi musu, to ku yi musu irin wadda kuka ga ina yi, shine sallu kama ra'aytumuni usalli. To yanzu hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli shine fa hadisin Jilsatul-Istiraha. Hadisi ɗaya ne, ba hadisi biyu ba ne, hadisi ɗaya ne. Mun je wurin Annabi da ya mana nasiha, ya ce mu je misal. Malik ya ce da muka dawo garin mu sai muka rinka kewaye masallatai, lokacin sallah da ba lokacin sallah ba, sai mu je mu ce ku tashi mu koya muku sallah. Mun zo daga wurin Annabi ne, Annabi ya koyar da mu sallah kuma ya ce mu rinka yi muku sallah irin wadda muka ga yana yi. Malik duk inda ya zo zai sallah yana saurayi dan shekara 22, sai ya Jilsatul-Istiraha, sai ce haka Annabi yake yi. Yanzu sanin dalilin wannan hadisin zai taimake ka ka gane ashe sallu kama ra'aytumuni usalli da Jilsatul-Istiraha dukkan su hadisi ɗaya ne. Kenan bayan Annabi yana yin sallah da Jilsatul-Istiraha, ya yi umarnin duk wanda zai yi sallah ya yi da ita a cikin wannan umarnin, saboda ga yadda suka ga yana sallah, kuma ya ce su je su yi, kuma da suka je suke yi. Har mai riwaya hadisin yake cewa sai na ga Malik ibn al-Huwairi sai ne mana sallah irin ta limamin nan namu Amru dan Salama. To Amru dan Salama kuma sai a koma a binciki tarihin shi, tun yana shekara 6 ko 7 yake limanci, har sai da ya kai shekara 80 da wani abu yana limanci, kuma aka ce irin sallar da yake yi kenan. To yanzu duk in ka har hada waɗannan abubuwan, waɗanda daga ciki ka ji dalilin da ya sa Annabi ya umarni da su yi sallah irin tashi, yanzu kai ba yadda zai halatta maka ka ce wai dan kaɗai an ce Jilsatul-Istiraha nafila ce, saboda haka wata ran ba za ka yi ta a sallah ba. Kaɗa yatsa da ɗaga yatsa a sallah ba nafila bane, ba mustahabi bane? Kullum ba ka yi a sallah? Ɗaga hannunka da kake wajen kabar harama shi ma mustahabbi ne, amma kullum kana yi a sallah. To Jilsatul-Istiraha ita ma mustahabbi ce, kullum sai ka yi ta a sallah. To kaga me yasa waɗanda suka karanta hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli ba su yi mishi wannan fahimtar ba? Saboda ba su san sababin zuwan hadisin ba. Dan haka ma'arifatu asbabi wurudil hadith na da matukar muhimmanci wajen ka gane kyakkyawar ma'ana ta hadisi.